haka ne fa rayuwa take. Sai ka ga kana ta tunanin abubuwa ba yadda kake tsammanin su ba. Wallahi ni fa kaga don ranar da za ka yi tafiya sai in ji ni tamkar wata maraini. Gaba ɗaya jikina nake bani da lafiya wallahi. To ai mun yi biyu ni da ke ai duk ɗaya ne. Ni ma duk sanda zan yi tafiya hakan nake. Zan kira. Zan yi. Kin ga na ajiye mace kamar ki. Ba zan bar ta da yunwa ba. Dole abdi a nemo miki abinci ko? Wallahi ban ki ma fa mu zauna da yin wannan ba gaskiya in dai zan dinga ganin ka. A'a fa Allah ya hana. An ce ci, sha, tufafi. Duk yana karkashi na. Dan me zan biya ta taki? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na gajiya. Ya ayyuka? Ban gane ka ba. Wannan gidan. Hanyi ne mai gidan ni makocinka ne. Sai na ga da yake ba mu taɓa ganin juna ba mu san juna ba ya kamata a ce mun san juna. Allah sarki ba mu taɓa haɗuwa ba kuma. Allah sarki. Ki je ke. To, shikenan Allah ya tsare. Ba yanda na iya. Sai ka dawo. Shikenan sai na dawo. Aiwa. Kai ne ka tare a nan kenan. Wallahi ni ne. Ba mu taɓa haɗuwa ba saboda ba na zama. Weekend nake zuwa. Dan yanzu haka ma da ka gani komawa da ni. Allah sarki. Okay, ba anan kake aiki ba. A'a, ba anan nake aiki. Allah sarki. To Allah ya taimaka. Nagode. Ba damuwa. To sai na dawo. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Madalla. Ya dai malam? Me duka ne? Abincin ne ma daɗi haka na ga ko motsawa ba ka yi. To. So don nake iya magana a ce na yi santi. To aiko shirin da kai ma shi ma santi ne. Haba. Allah kuwa. To. Wato shirin mahalama ce ta santi. To tun da idan na magana ban tsira ba haka ne shiru ban tsira ba? Bari kawai in magana. Ya kamata zuwa gobe. Shirya tun da kin ga mun sabon dawa ne a wannan. Ka shiga dukkanin gidajen makota. Ki ga musu cewa ke ce muka tare a nan kin ga za ku gaisa saboda ba a kwata ko da wani abu ya taso. At least dai an san juna ko? To yalla bai. Ai in ka rasa matan da ta iya biyu. Wallahi ka asara. Ka san mutum ya shiga girka mana ba? Za ku ji. Sannu? Yawwa. Bismillah Allah. Arwa. To na gode. Yawwa. Bismillah. Sannan ki fa. Yawa gajiya. Lafiya kalau. Aiki. Alhamdulillah. Sannan. Allah sarki. Sai dai ban gane ki ba fa. Ki haƙuri. Ba damuwa. Ki gane ni ba dama. Mu ne makwabtanku da muka yi fakin kwanan nan. Blok na kusa da ku. Oh, na gane.
ina ga mijinki ne suka gaisa da mijina yanzu dan naji yana dan masa kwatance na can ko su suka tare ina gani. Kwarai da gaske haka kai yanzu ma shi yace na shigo mu zo mu gaisa da makwabta tunda yanzu kan an riga an zama ɗaya a san juna. To ya sunanki? Sunana Nafsu. Allah sarki Nafsu. To ni sunana Husna. Allah sarki ta Husna. Insha Allah ni ma zan shigo saboda mu saba sosai. To ba damuwa. Tare mu saba. Haka ne. Nagode sosai. To ba damuwa. Sai dai abinci bai karasa ba. Ko zaki dan jira? A'a karki damu. Tunda yanzu kan an zama ɗaya wata rana na ci. Gaskiya ne. To nagode sosai. Allah saka da. Sai na ganki. To ba da. Yawa. Saƙon zuciyarki, zuciyata ta amsa da mugun gudu. Lokacin da zuciyarki ta wullo saƙon, da sauri zuciyata ta maza ta cafke. Ina fatan za ki ji daɗin kasancewa da nake yi da kuma mai gurbin mijin naki da ni. Na gode da ka kasance tare da ni lokacin da nake tunanin yanzu ne. Ina fata za ka ci gaba da kasancewa da ni a irin wannan lokaci. Me zai hana maka da mugun gudu? Na gode. Shanana. Ina ma a ce da gaske ne wannan mafarkin da ne. Yes. To go. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka daɗe gashi. An gama komai. Yawwa, an haɗa ko? Masha Allah. Ka ce shi ma wannan ya kawo kenan? Ya kawo. To nice, yayi kyau wallahi. Masha Allah. To sai jibin kenan ko? Na? Sai jibin ko? Jibi fa kace ranka ya daɗe. Ai hutun naka na iya na gobe ne kawai aka. Sai ka jibi zaka dawo aiki. Allah bai ka manta wata na biyu ban je gida ba. Wata biyu to waɗanda suke yin wata uku ba. Ko akwai damuwa ne? Kana ji ko? Kuma kar ka manta ka san fa jibi kayan da za su karfe 7:30 na safe. Ka tabbata cewar ka zo ka sa hannu ka karɓi kayan nan domin ka san ni ba ni sa hannu a kasa ba kuma zan iya karɓar kayan nan ba wanda ya sa hannu a kawo shi zai sa hannu ya karɓa. Shikenan Allah ya kai mu. Love, dama ina so mu ɗan tattauna gaskiya akan matsalar da ke tsakaninmu, mu samo bakin zaren domin mu warware ta. Ina jinki. Wace matsala kenan? Kishi. Kamar da kullum kake cewa ina da kishi, kuma kai kake tunzura ni ga yin kishin. Yanayinka ne kwata-kwata ba gaskiya. Ke kuma bar da abinki wacce mace za ta burge. Aiki kaɗai ce tallin tal
wai Hausawa suka ce mutuka raba takalmin kaza. To Allah ya sa. To ne gaskiya gani nake kaman kana da wasu 'yan matan a waje. Kuma kai ma ka san ina kishin ka sosai. Ban son ka kula wata waje bilantana ka kai min ita nan gidan wai matsayin kishiya. Ban son yin sharing ɗinka da wata gaskiya. Bari fa ki ji. Ni in har kin ganni da wata mace na kula su. Kai. To ba dinin ba. In ma an yi wallahi sai dai irin kawai sun irin dan kallon nan kawai in kalle su shine kadai. Kana kallon su kenan? A'a. Ina nufin idan suka kalle ni kuma sai in kawo da kai shine kawai abin da yake faruwa ai. To shi kenan. Allah sa haka ne. Yanzu mene a gidan? Ni wallahi ya full salad nake son shi. Kawai? Ya wuce kawai. A'a, na ga ai kaɗan ne. Halo? Ina jin ka. Gida dai gashi nan lafiya kalau. Amma matar gida sai a hankali. Mijinta take kamar tamkar ita kadai ce a cikin duniya. Domin ko mijinta baya kusa da ita. Yanzu na je mu yi magana da mai gida na ya gaya min hutu na kwana ɗaya ne. Kuma kawai aka bani ci ba ake bukata ta da sassafe karfe 7. Kin ga ba zan iya dawowa ba. Ya zan yi? Tunda mijina ya kasa fahimtar halin da nake ciki. Duk da dai weekend din ya kusa zuwa. Amma wallahi gaba ɗaya wannan weekend din ma sai na ji kaman bai son zuwa. Na san kin gama komai domin ki tarbe ni. Wallahi matsala aka samu. What? Wayyo Allah na. Dan Allah kar kai min haka. Wallahi baka san halin da nake ciki bane dan Allah kar kai min haka kaji? Ba zan dawo ba gaskiya ki hakuri sai next week. Wani irin hakuri zaka bani saboda Allah? Bayan ni tuni hakuri na riga ya kare. Look, ki fahimta mana. Kin san fa ba zaman kaina nake yi ba. Dole zaman umarni nake yi. Yadda aka ce da ni haka zan yi. Yanzu shikenan? Kawai sai an jima kawai. Oh, ya zan yi ne ya kike so na yi dan Allah. Ki haƙuri ki tsaya ki sau. Yanzu Hafiz, amana ta zaka ci? Abun da har ya kai ga haka? Dakata, na ji komai. Ka ji kana cewa ta fada, wa ta fada? Wani game ne nake bugawa. Kin san ƙwallon kwando ta ce ta fada a raka. Kin gane? Kace shi ne kawai. Anya Hafiz baka fara zarewa ba? Wani zarewa?
game ne kin san namiji ni da matan da ba zuwa nake kallon kwallo a waje ba kullum ina gida aiki gode Allah. Na fa ji komai. Na ji kana cewa ta faɗa mana. To da kika leƙa mai kika gani? Ni ban ga kowa ba. A to shine ai inda kin ga wani abin sai ki zargi amma ba komai. Ki kwantar da hankalinki. Allah kwantar da. Na ɗauka ko aljanu sun fara taɓa ka ne. Haba ina ana kasa karatun Qur'ani a gidan nawa aljanu su taɓa ni? Ba zai yiwu ba. To alhamdulillah. Ina so in ganki kina Allah. Ni ne sai dai ban san da wani suna zan ambace ki. Ina jin ka. To ki ce wani abu mana. A'a, kai dai ka ce wani abu. Gaskiyar magana shine ni ban san wani dalili yasa na kira ki ba. Gashi kuma na san ke matar aure ce. Ina ganin jirgi ɗaya ɗebo. Ni dai kawai abin da na sani shine kana burge ni kuma kana ban sha'awa. Ina son yin ta yiwu shine dalilin da ya saka tambayi nan mata. Ya dai matas? Waya kake ban ɗaki? Waya kika ji ina yi kuma? A'a. Gari ne baka saba shiga ban ɗaki da waya ba. Sai ka shi ka fito daga ban ɗaki da waya a hannu. Badda abinki yau na saba shiga bayi da waya? Wato wani game ne wallahi game ɗin nan tun jiya na fara to ya riga ya kama ni. Shi ne kawai nake ɗan tattaba. Game. Wannan wani irin game ne da ba za ka iya haƙura sai ka fito daga ban ɗakin ba. Salam. Shirin me daga kake? Wallahi zan ɗan je anguwa ne ni da abokaina. Fita zuwa ina? Za mu je wani waje ne. Haba Lof, ka manta ka mai alƙawarin wannan lokacin ko ni mako fa nawa ne kuma ka san dama ba ka fita. Dan Allah ne ma yau ina so ki min kyautar wannan weekend din. Zan je in ɗan yi wani abu mai matuƙar muhimmanci a tafiyar akwai mamura a ciki. Wayo Allah cikina. Lau cikina, wayo cikina. Ciwo cikin yake yi. Cikina ke ciwo. Allah sarki. To kin san me kamata? Ki faɗa wa cikin cewa ya daina ciwo ko sai mijin ki ya je da saboda shi ke kai asibiti. Gaskiya dan Allah ka da kai haka wallahi ban so ka fita. Shi ba mutum nan kika gani ga wayarki tana da matukar muhimmanci. Bari ki gani yanzu zan dawo ba wani san Allah ba dawowa da wuri za ka yi ba. Kashi. Ai da wuri zan dawo ina ne ma hanya fita. Yanzu zan dawo kake da kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Ya kake jin ka? Ai jina nake fes in gaya miki kamar wani sabon hango. Allah. To in ban da abin ka ai angon ne. Allah. Saboda haka ka saki jikinka mace amarcin mijina ya nisan kiwo yana can gurin aikin shi. A'a. Yau wato kaga yanzu bari in duba an gani in ba kowa sai ka wuce ka je gurin matar ta ga ko? Me ka miki. Ai na ma san ba kowa insha Allah. Na san ba kowa ma. Ga ta nan zuwa fa. Ga ta nan ta taho matarka wallahi. Matarka kuma gidan ta nufa shiga ciki ga ta nan ta kusa karasowa fa. Ya aka yi? Wallahi ba lafiya ba wayanki nazo ki ara min da kira mijina. Wayata? To kuma gashi wayata tana ciki tana falo ba kuɗi. Ba kuɗi ne a cikin wayar. Wallahi kanwarsa ce ta shigo aljanunta suka tashi. Sai da ta gidan da gudu kuma ta fasa min wayata nan kusa ba wanda da sani balle na je ya kira min shi. Aljanu kuma mu je ciki dan Allah ko please call me na tura masa. Zai kira na sai. To wani irin layi ne mijin laki da ta iya yiwa kila ma fa layin ma fa ba iri ɗaya bane. Duka layi 4 yana da shi. Wayoyi 2 ne a hannunsa, ɗaya layi 3 ɗaya layi 1. Kin ga kowanne za mu iya samu. Yanzu mu je in baki kenan? Mu je dan Allah ki taimaka mini. To shikenan to. Bari ta. Wayan ko? Ta. Ina zuwa. Oh, gashi. Sai dai kaman ƙara. Ni ma ƙara agogo ne ke da shi. Aure Shi ne kuga. Da an sa sabon batir sai ki ga yana ƙara. Layi ne yawa. Ya shiga? Ya shiga kuwa kin ga har yanzu bai kira ba. To, ko menene oho? Ko yana can hanya ne can ya doshi Kaduna? Ban sani ba. Kaduna lafiya? To, ban sani. Kin ga har je na dauko kuɗi a gida kawai sai an sai kati a sa. To ba damuwa. Yawwa. Ana ka fita daga gidan can? Na je gidan ne an sallama min saboda za mu gaisa da mai gidan. Kuma ai da daga cikin gidan na fito za ki ganna ai ba daga ciki na fito. Ya kai ka san na shiga gidan? Kuma ai mai gidan baya gida. Yaran da na aika kuma magana da ita ba. Magana da mai gidan. Shi ne aka ce baya nan shi mai gidan bai nan. Kin gane? Ya kuma ta ce min wai ko kin zo nema na ko wai ki lalace? Ai har please call me da maka da wayar ta dan ka kira na faɗa ma matsalar kuma sai baka kira ba. Ban gani ba kuwa. La. Allah sarki me ya faru? Kanwarka ce ta shigo aljanunta sun tashi. Ta fasa min waya kuma ta fita da gudu. La haɗin. Amarya. A'a. Amarsu. A'a. Allahu akbar. Ai daga ke ba wata. A'a. Allah? A'a kwarai. Allah sa. Awai. Ranar kayan shiru ne da zan gaban da wata damuwa haka. Ga kuma an kama ka aiki tun da har yanzu ban ga wani abu da kake gaba da abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali. Wato wani abu ne yake damuna a ma'aikatan nan. Su ko da yaushe kansu suka sani.
ba wata rana da suke duba ma'aikatansu da halin da suke ciki. A ce wai ka zo aiki wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba za a iya baka sati ɗaya ka je gida ka huta ba. Wai sai dai a ce ka je wai kai kwana biyu jibi ka dawo. Abin da yana damuna wannan aikin duk ya fita kai na wani. Gashi matsalar da nake fama da ita kullum mahaifiyata a cikin faɗa take, matata a cikin rigima. Ya mutum ne. Matsala ne ɗaya ce kamar matsalar mahaifiyarka, saboda ka san mahaifiyar ke kan. To matsalar matata ba matsala ba ce. Ya kake wannan magana ne? Ba haka bane, ka san ita mahaifiya ita ce kan gaba da kowa, kan gaba da komai. Ita matar ba ni na ajiye ta ba? Ita ma mahaifiyata faɗa take min akan matar ta bai kamata in dinga barin ta ba, kai kuma kana duba wani abin da ba. Sannan kuma ka ja mun zagi a ce ba na kula da mahaifiyata ko ban kula da ita ba. Ko dan kai baka da irin matsalar wato kai saboda nan garin ku ne ko? Ina ganin taka dai ka sani, kawai dai shi ke na to Allah rufa asiri. Oyoyo, wannan gida na sadu da zuwa. Ya hanya? Lafiya lau, ya na same ku? Lafiya, kalau gida ka gan shi. Komai dai lafiya. Tun da ka tafi kango ne, amma yanzu da ka dawo ya zama gida. To ai haka ake so. Na dawo ai. To shi ke mu lafiya, kalau na dawo. Ta mu shiga ciki. Sannu da dawowa. Husna. Ya? Mun yi baki ne da bana nan? Bako kuma? Wannan agogon waye? Dama da baka nan ne wallahi ciwon ciki na shine ya tashi. Sai makociya ta din nan ai ka santa ta shigo ta ga abin ba mai yiwuwa bane shine ta je ta kira mai gidanta. Ta ce ya zo ya taya ta, ina ga to da suka zo ɗauka na za mu je asibiti shine ya manta da agogon. Ya manta shi a ɗaki? Ba ɗaki ya manta da shi ba, a falo ya manta da shi. Da na dawo ne na gani sai na shiga da shi ɗakin na ce bari in ta zo sai in bata ta kai mishi. Ciwon cikin naki da yake tashi a shekara sau ɗaya kuma sati biyu kafin na tafi ba ciwon cikin naki ya tashi. Amma kuma ya ƙara tashi bayan bana nan? Ina ganin haka. Ya ƙara tashi. To amma me yasa ba za ki buga mun waya ki gaya mun ba? Abin da yasa dama ban gaya maka ba, bana so in ɗaga maka hankali ne. Ka san kana gurin aiki bana son abin da zai ta maka da hankali. Shi yasa har suka zo suka kai ni asibiti ban gaya maka ba, kuma shi ya biya kuɗin asibiti. Shikenan, bara na kai masa agogonsa. Daga nan kuma sai ne mai godiya. To shi kenan. Sai ka dawo. Kai dai kullum da waya a hannu. Kallo ne ma ka aifin nan yana da kyau. Amma kai dai waya kake kallo, ni ce ke kallon program. Kin mun fa ba ban zafi bane. Barin aje ba.
alaikum salam. Dama kai ne kake ta da ka sallama sai ka ce bakon gidan nan? Gayyan soɗi kawai. Yake ci gayyan soɗi? To dama fa ba kwaɗe ne ya kawo ka gidana ba? Yaya kana ji ko a gabanka? Ka ga Anita. Ita ce dai gayyan soɗi. Duka cikin ku ba mai gida. Ni ce mai gida. Dan za a zo za a je gidan wacce ba za a ce gidan wane ba. Allah ya baki hakuri hajiya. Yawwa. Ok yaya na manta ba kaga tara ta manzance wani makwacin ka ya ce na jiran ka waje. Ok, bari na shi. Yawwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya warka ne. Na gajiya. Ya iyali. Wallahi lafiya lau. To masha Allah. Ya naka iyalin? Wallahi lafiya lau. Agogonka ne. Wanda ka manta na kawo maka. Matata ta mun bayanin duk abubuwan da suka faru tsakanin. Duk wanda ya rufa mana asiri Allah zai rufa mashi asiri. Ki taimaka min kaji. Ni ban fahimce ka ba. Kuma wani irin asiri zan rufa maka? Kana cewa in taimake ka. Ni da ka taimake ni, ka kai matata asibiti bayan bana nan ka ɗauki kuɗinka ka biya mata, amma kana in taimake ka? Gabaki ɗaya ka rikirkita ni wallahi, ban fahimce ka ba. Kasan Duk ka rikirkita ni wallahi. ni in ne abin arziki ba na so a gode min kawai abin da tsakanina da Allah ni ban wani son godiya. Kai haka kake? Haka nake. Allah sarki ba kake. Haris kai mutumin kirki ne. Gaskiya na yi dacen makwabci. Allahu akbar. Wato samun makoci irin ka wallahi sai an tona. Ai haka ake son makoci. Idan ka ga wani abun cuta zai faru da makocinka kai iyayenka da ka taimaki makocinka. Wallahi duk ta mun bayani. Na gode kwarai da gaske. Ai nike da godiya. Ka gaida iyalin Za naka. ta ji. Nike da godiya. Allah saka da alheri. Ka same shi? Na same shi. Ina zuwa wajen sa ya durkusa har ƙasa. Yana bani haƙuri. Yana in yafe shi, in gafarce shi menene. Na shiga uku. Kamar yakin shiga uku. Ko akwai wani abin ne? Ba komai, ba abin da yake faruwa. Ina gaya miki. Ya durkusa har ƙasa yana ta magiya. Sai ya bani mamaki. Na ce ya aka yi ne wai ai shi haka yake idan ya yi aikin alkhairi baya so a faɗa. Sai na ce wallahi ni sai na faɗa. Ba zai yi mutum ya mun aikin alkhairi ya kyale shi. Allah sarki ai yana da kirki wallahi. Na ga haka. Abin da nake so in kin samu lokaci ki je har gida ki yi wa matarsa godiya. To insha Allah. Allah yadda za ni ai kirki ne da su wallahi. Mun samu makota na gari. Sannu. Yawa. Ashe babbar bakuwa ne yau. Wallahi. A sannin ki da zuwa. Love? Kaga bakuwar da muka yi. Bakuwa barka. Yawa, barka idan wani. Sannu. Yawa. Bismillah zauna bayan ka miki ruwa. To ba damuwa. Yawa. Aha. Iya. Daidai wallahi.
ai in gaya maka ya dawo na so in kira ka a waya ba na manta ba na goge nan baka a waya sanda matanka ta zo din nan ai na kusa wallahi wayan ya kusa tona min asiri to da Allah dan yi min fada shi Kada mu gina tsaye. Zama ba yanzu. Wallahi zaman zan yi da ba. Sannu. Sai kika gode ki yarin gida. Wallahi wata kawata ce take kirata amma ya ma katse. Sannu ba yawa. Har ya shiga ciki da yamma fira. Ya gida? Lafiya kalau ya lafiya. Lafiya kalau wallahi. Yawa. Wallahi dama kin ga mai gidana ne ya dawo shine ne izini yace bari in zo in gaida makota na. Wallahi Allah. Na ji daɗi sosai. Yawa na gode. Lafiya gidan na ki to. Lafiya kalau wallahi. Wallahi lafiya lo ya dawo. Na za ka je daga kaci kwalliya haka? Zan je in gaida Hajiya. La, kaga ko kwana biyu ban je gidanta ba na dauko mayafin ta ko? A tsaya. Ina za ki je? Kin gani? Zan biya wani wuri kuma wurin bai kamata a ce matsayin ki ta mata aure ba ke je wurin. Kin gani? Akwai inda za ka biya kan ka je gidanta kenan. Allah ya sarki. To ka bari in dauko sakon ta ka kai mata. Sako kuma? Love. Sakon da kullun zaka je gidanta sai ka tafi da shi kuma yau ka manta? Aiho. Da ku. To shi kenan. Kai. Na shiga uku. A'a. Ya naga kin haɗe rai ko ba ni kike expecting gani ba ne? Ba wai ba kai na expecting gani ba. Naga ba mu daɗe da waya ba ka ce min kun yi nisan tafiya kuma yanzu sai naga ka dawo ban san me da kai ba. Mantuwa ne wallahi. Flash ɗina da na yi aiki da shi jiya shi na manta. Kuma hatta gyaran ma da na yi da zan bayar yau yana ciki. Kin ga babu yadda zan yi. Dole in je in ɗauko shi yanzu. To da ka bari na shiga na ɗauko maka saboda ka yi late ko? A'a. Ki bari in ɗauko kawai ba za ki ga inda na ajiye ba. To zai kawo miki yanzu. To ba komai na gode. Yawa sai an jima. Daga shiga kawai ki ɗauko abu shikenan sai ki zaman ki? Ya haƙuri. Waya nake da tunanin mata ga kanan tafi kana zuwa. Ta ce in ka je ma za ka kai ta unguwa. Husna. Dan aramun wayar ki da Allah. Waya na ba kuɗi in kira Sani ban ga flash din ba ko a can office din sa na bar shi. To ina zuwa da Allah. Ina wata muhimmiyar waya ce da Allah ina zuwa bari in. Ina jiran ki gama wayar in kin gama sai na kira shi. Wai anan kake jira ko in ka maka daki? Gashi kawai kai wayan ma kawai ni na fasa na waya. Kin fasa? Na kai kawai. Kai wayan sai ka duba flash din. Okay.
wani matsala ai. Ni da uwata. Wace matsala? Ba wani matsala. Kake da mu kawai barin je. To shikenan. A da lafiya ka gaishe ta dan Allah. Wai kina ana ta kiranki. Wayan ma kaga ya ki ɗaukuwa wayan ba san me yasa. Ko bacci take ne? Barka dai. Barka dai. Kamar ya barka ne. Me ka haka? Wai gani ne ya kamata in zo mu gaisa irin. Gaisuwa da mata aure? Kwartanci ka zo yi. Subhanallah. Ya za ka ce ka jefe da wannan mummunar kalma haka? Haba da Allah. Mu haɗu da kai ɗin na yi tafiya ka zo gidana ka ce wai ka zo gaishe ni? Ƙarya kake yi, kwartanci ka zo. Ƙarya kake yi, kwartanci. Da wa kina ana shirinki. Kaga ina ga yara ne da suke zuwa kallo, bari in je in gansu. Cina ya dawo ciki wallahi. Kaga dan Allah ka tafi kan asirin mai ka tafi. Ashe kana nan? Ina nan. Har ya tafi ne bakon naki? Ya bai shigo ba? Ko kuma ya fasa abin da ya kawo shi? Wallahi tallahi ban san da zuwan shi ba, wallahi ba ni na ce ya zo ba. Wallahi ban san da zuwan shi ba, wallahi. Ba ke kika ce ya zo ba? Kika ce kuma yaro ne da suke shigowa ko kallo ne ko mene? Wallahi daga cikin yaran da suke zuwa mun kallo ne, dama idan ka yi tafiya suke dan ɗebe min kewa. Wallahi shi ne ɗaya ya zo wai sai ya kallo, na ce mishi a'a yau ya bari sai da yamma ya yi kalla. Oh, dama Sani ya kira ni yake gaya min a ofis ɗinsa na bar flash ya ɗauka ina sada na bar shi. Bari na je, ni zan wuce daga nan. Sai ka da Allah ya tsaya. Allah ya kiyaye hanya. Assalamu alaikum. Matas, ya na ganki firge-firge haka, lafiya? Tambaya ta fa kake. Ka san me ke damuna? Wai me yasa kullum kake so ka sani a cikin wani yanayi ne? Me ya faru ne, Matas?
Tun jiya fa ka fita ka bar gidan nan. Baka sake dawowa ba. Ban ji labarin ka ba sai yanzu nake ganin ka. Au, haka ne. Sorry. Lokacin da zan fita aikin shiga bayi. Kuma waya aka kira ni ina wannan abokin nawa da nake baki labari mai kirki na office wurin aiki. Shine hadari. To an kira na rai kwakwai mutu kwakwai kin gani rashin na tafi kuma na manta da miki bai haƙuri. Ai to da sai ka kira ni a waya ko ka min text message kaga sai hankali na ya kwanta. Ai da na je na gan shi cikin wani irin yanayi kamar ba zai rayu ba. To mu dai aune ba ana kan shi likitoci gaba ɗaya na asibitin sai wurin ina ganin 4 zuwa 5 kawai na asuba. Gaban fita dole a kwana shine na samu cikin ganin na dawo yanzu. Allah sarki matas yanzu dai bai cika da ba. Favorite ɗinka. To muke nan. Sosai? Mun je na kwashi to. Yanzu na samu nutsuwa. Allah da ke ikon Allah. Hello, abokina? Na'am. Gidan mijina da mijin aro. Ya. Allah. Assalamu alaikum. Ba wata sallamar ka da zan ansa a cikin gidan nan. Yau Allah ya riga ya toni asirin ka. Akan zargin da yin dade da ke maka sai gashi yau na tabbatar. To wani irin zargi kuma? Au, tambaya ta kake. Baka san ma me kai ba. To yau Allah ya tona maka asiri. Duk kishin ka nake da nake yi a cikin gidan na gudun karka kai min kishiya. Wato kai batan banza ka je kake bi a waje. Ni? Illallah. A ina kika gani? To ba wani bane ya gaya ni da ido na ganka. Na fito gidan anti, mai dinka tuna tafiya ka je ka dauko tun da ka tashi office da wani baka tuna wannan ba ka je ka dauki matan banza. A gaba na kuka wuce da budurwarka a gaban mota ko kunya ba ka ji.
Kin ga fuskar ta ne? Sai na ga fuskar ta? Ba na ganin ɗaurin ɗan kwali ko me? To ai in dai a mota kika gani wannan yarinyar kanwata ce ba. Yanzu kanwata wace baki sani ba? Haris ka ji tsoron Allah. Alhamdulillah. Ga Humaira na kira. Ba ita ka ɗauka gabar mota ba, za a yi ta yau ta ƙari. Ba na waya. Inda kai take son magana wayar ka za ta kira. Humaira? Yauwa dama kin ga yanzu nan nake so na kira ki warware min wani matsala. Kanwata, saƙon nan na mama da yake motata suna cikin motar to saboda haka zan kawo kake da zan kawo gida. Aikin banza aikin sai mutum da kishi akan abin da bai san gaskiyar lamari ba. Yanzu gashi ke baki ji kunya ba? Kai ma ka san da nake maka ne yawa shi yasa wallahi nake kishi akan ka. To ai so ba hauka bane. So ba hauka bane sannan kuma kin ki ansa sallama kuma ansa sallama ita wajiba ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nan ne? Nan ne. Babana? Sannu da zuwa baba. Taukai yaushe? Ikon Allah. Ta bar ma zauna. Zauna. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. A'a, ikon Allah. Yanzu kake tafe? Sannu da zuwa. Lafiya kalau. An da lafiya? Lafiya kalau. Yaushe ka dawo? Jiya nan? Allah sarki ya hanya. Allah alhamdulillah. Kuna nan kalau? Yan magen nan ta ce yanzu tana nan. Tana nan wallahi mai ga ta nan dai. Bari shi ban kama fura. Don na san kana son fura dama furan nake dama a ciki. Wallahi. To. Assalamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya kalau wallahi na sauka. Yanzu ina gidan ummata. Yanzu? Okay. To gani nan Allah. To ba da uwa gani nan. Wata ga wata. Umma. Na? Ba furar ta. Ai, tafiya zan yi ne. Tafiya kuma? Wallahi can inda nake aiki. Ya ce akwai wasu kaya da aka kawo ni zan yi kiliyaran ɗinsu don cewa ya maka in tafi a mota in hau jirgi ne goma saboda wannan wani irin aiki jiya fa ka dawo tun da kai tafiyar nan sati 2 ban sa ka'ida ba iyalanka ba su zauna da kai sun tattauna ba ni mahaifiyarka ban zauna da kai na gaya ma abin da yake damuna ba daga zuwanka ka ce za ka koma to umma aikin sai yanayin aiki kuma mu matasa ne a wajen yanzu muke tasowa kuma tunda ana yi da mu ya kamata mu bada lokaci mu abin da ya kamata a wannan lokaci saboda idan muka yi sanya in wani ya samu damar mu ba za mu zuba ba to ko furar ka kurba mana asiri a'a umma ki bar furan nan ina dawo kya dama yanzu ina son to ga kaya nan ka ajiye umma wannan kayan ki ne ki duba ki yi amfani da su ina dawo sai mu yi magana ikon Allah sauri haka a gurguje Allah ya tsare Allah ya kiyaye hanya Ana biyu na ce ban shigo mun gaisa ba bari shigo mu gaisa wallahi Allah aiko na ji daɗi sannu sai dai kuma bamu da lambar juna fa haka ne kuma to ko zaki bani lambar ki sai in sa ni ma ban haddace na ba kuma ba kati a ciki to ashe duk da yake nan muka yi to gashi dan samu to shikenan ai muna aure ya canja min layi Allah sarki
kin ga wani abin da suke yi. Gashi na yi saving. Wallahi kallo kin ga kallon ne ya dauke min hankali. Kin sa nan ba? Na sa. Sannu. Kamar ina dan jin zazzabi, bari na koma gida. Zazzabi kuma? Wallahi. To kun dauko miki magani? Babu, kawai bari shi kawai. To. Bari na koma gida. Allah saka da alkhairi. Yauwa bari raka ki ko? Babu, bari rakiyan kawai ki zauna. To na gode. Haba Nafsu. Tana son nake ta tambayan ki ba ki gaya min me ke da ki ba dan Allah ko kan me ke. Iris ka ban mamaki. Ka ban kunya. Da naka matar a gida. Ka rasa wa za ka nema. Sai matar aure Haris. Kin ga nan banta ne ko wani abu? Karkabin ƙarya Haris. Ba da ta kira ban gaya maka bane. Na ɗauka. Tana ɗauka abin da ta fara ce min shine ka zo mijinta baya gida. Ban tambaye ka ba ne shiru saboda ban san wace ce ta kira ba. Na je na karbi wayanta da dialing number ka. Ya fito da mijin aro Haris. Ranar da na fara an san wayarta. Ina lokacin da aka zo yanke wuta ne na je na an so namban mijin babu sai ita saboda mi waya shine ainihin abin da na fara an san wayarta. Amma wallahi hana rantsuwa fiye da dai mun taɓa magana da ita amma ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita. Haris ka faɗi ƙaryan da za a yadda mana. Me zai kai lambar wayar ka cikin wayanta ta sa da mijin aro? In abin gaskiya ne da sa sunan ka mana. Me abin ɓoyewa? Matas, ki haƙuri. Duk abin da kike zargi insha Allah ba ma za a ƙara jin wani abu ba. Kalla, bari ki ga goge. Kin gani? Kin ga na goge wayan ta hankali yanzu ya kwanta. Allahu akbar. Allah. Yanzu ka gani da matarka wasan ɓuya za mu fara yi. Saboda ta riga ta gane duk abubuwan da muke aikatawa. Amma kana ganin ba matsala kuwa? Har gida, ki kwantar kuma da hankali. Matata tana so. Za su yi wani har kuma za su so. To yanzu ya kenan? Ni ba da nawa. Ina ganin mabuta shi ne ci gaba da online chatting mu na wuri kamar da muka ba. Ina ganin da muka yi shi ne kamar ai ka sani ko da yaushe network ɗina is available. Saboda haka ko babu waya a hannunka ni ba wani damuwa bane saboda ni ka san kullum ina gida. Nisan da na san ka dawo zan hau windo in ci gaba da chat ɗin. Surprise! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyo shikenan na shiga uku. Wai wannan. Na shiga uku na cuta kaina. Da annabi ka. Na shiga uku. Ashe ke baki da mutunci? Ba zan kashe ki ba, ba zan biya wa zuciyata na kashe ki ba, na aikata irin abin da kika aikata da ke da wannan mazinacin dan uwanki. Ka yi haƙuri da Allah. In yi haƙuri? In yi haƙuri? Ashe jahila ce ke? Ki aikata wannan abin kina cewa in yi haƙuri?
Ke kin san hukuncin wanda ya aikata zina kuwa? To jefe ki za a yi. Shi ne hukuncin da ya aure da ya yi zina. Banza shasha. Kuma ki je ki yi wa Allah bayani abubuwan da kuka aikata. Wai wala na shiga wai wala na wayo. Love lafiya na ganka ka? Ina ba lafiya. Ai. Ya na ganka da singileti. Me ya samu rigar naka? Yin faɗa maka ne da mana mahaukaci. Wallahi faɗa maka. To abin da ya ba daɗi can ya yaga min riga tun da ai ba zan tawo da riga a yage ko? Biyo ka yayi? Biyo ne dai can na faɗi in gaya miki ne ta wuntsala gudi-gudi. Kawai dai mu da labarin ba daɗi. A'a kakki leƙa ko ma ciki. To shiga ciki. Hannun na fara kumbura. Ina ganin kamar karyewa ne. Yana kira Hajiya ne a kai ka asibiti. Hajiya? Wace Hajiya ke ji? Kake kuskure kice zaki kira mun kowaye ba ma maganar Hajiya. Ki kyale ni kawai zan ci gaba da addu'a ina tofi. Gaskiya dai ba zan iya barin ka cikin wannan hali ina kallon ka na ajiya a gabana ba. Gaskiya dole in fita waje kuma waye ne nemo a kai ka asibiti. A'a dan Allah. Jikin nan a jikin wa yake ne ba a jikina yake ba. Amma kuma mijina ne kai. Haka to. Na yi nadamar sanin ka a rayuwa ta Haris. Haris ka cuce ni. Ka cuce rayuwata. Ka yi sanadiyarsa da zama mazinaciya da aure na. Na yi nadamar sanin ka a rayuwa Haris. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa ba zan yafe maka ba. Wayo Allah na shiga uku. Dan Allah ki tsaya Nafisa. Ki tsaya ki saurare ni kin ji. Na ga da malam. Na riga na ga jin tsarinka da tuban muzurinka da ka saba yi. Kawai gidan mu zan tafi. Haris da me na rage ka? Kake bin makwabciyata matar aure. Babu komai. Dan Allah. Ki rufa min asiri. Wallahi ni na biye wa son zuciyata. Gashin zuciyar ta kai ni ga halaka. Dan Allah. Ki rufa min asiri kada ki bari kowa ya ji wannan magana. Na saba jin wannan kalaman naka. Ba za ka taɓa canjawa ba Haris. Shiryar ka sai Allah. Ma ka gidanmu ne zan tafi. Ka tura min da takardar saki na. Kuma wallahi ba iyayenmu kaɗai za su ji ba. Duniya gaba ɗaya sai su ji abin da ka aikata. Ka saurari sammaci daga kotu. Ki haƙuri. Ki ta gida. Zamana da kai ya zo ƙarshe Haris. Ka cuce ni. Ka ci amanar aure. Ha ha ha.